bindo ne gwamna ba wai dako jika ba. Adamawa mun mabarata sama mai yarda da tsohon kwano ba. Basu son haka za a yi ba Adamawa a rabi ya dora ka. Jama'a ku taho ku ga gasar da Adamawa mun mabarata sama mai yarda da tsohon kwano ba. Bindo ne gwamna ba wai dako jika ba. Ubangiji da kai zan fara don kai ne masani lillahi. Makara godiya gun gwamna yan Adamawa da hamdullahi. Waza ya ja da ikon Allah mai dubun masoya jumla. Ana faɗa akan hujja ne ba dan biyan bukatar kai ba. Ana faɗa akan tsari ne ba dan cimma bukatar rai ba. Za ko sai ake kai ne Sardauna ka gagara mai goba. Jama'a ku taho ku ga gasar da Adamawa mun mabarata sama mai yarda da tsohon fanuwa. Bindo ne gwamna ba wai dako jika ba. Abin doka na shirin aiki mu kuma muna taima addu'a. Wanda ke neman sharri akan kabarin shi za ya gani. Wanda ke neman kairi akan kabarin shi za ya gani. Murmushi za kai magani idan wannan fara'ar ta fito. Kamar maza tana gunzaki mabada mama kusa da yaki. Bai dauke duniyar komai ba bai cuce tallakawa ne ba. Shugabanka ya zama jajirtacce, shugabanka ya zama ingantacce. A inda kan talakawa ne abin domin gone. Lalle Sardauna ba a taba mai aiki ne ba. Lalle Sardauna ba a taba mai tsari ne ba. A gwamnoni na kasa ba a yi mai saukin kai ne ba. Basu so haka za a yi ba Allah ya lamunce ba. Basu so haka za a yi ba Adamawa a rabi ya dora ka. Jama'a ku taho ku ga gasar da Adamawa mun mabarata sama mai yarda da tsohon fanuwa. Bindo ne gwamna ba wai dako jika ba. Adamawa mun bi farata sa Adamawa mun mabarata sama mai yarda da tsohon fanuwa. Bindo ne gwamna ba wai dako jika ba. Me karabar uzurin talakawa mai aiki da bukatunsu. Ana maganar gwamna mai halin daraja, mai halin kirki, ba ma tsoron rigima da farar kura da girmanta. Bindo ne gwamnan Adamawa komai ya canza, kake da gari na jiha sarki fadawa.